Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kasancewa tare da ku da fatan kun shirya. A wannan satin abinda na zo da shi wato tambaya ne ga maza, da fatan kun shirya ku bani amsa, domin duk lokacin da na tambaya ina son in samu wani wato wanda ya isa shi ya isa ya tsaya ya bani amsa. Da fatan za ku bani amsa. Ina son amsoshin ku a ƙasan wannan bidiyo, saboda ina son in san me maza ke so, me kuke so. Wannan tambaya ce da na zo muku da ita yau. Da farko, idan kuka zo kuna son yarinyar nan bata ba ku haɗin kai ba, kuka yi magana ta kyale ku, tana shashare ku, sai ku koma majalisa ku je ku zauna, ku fara yi ma yarinyar nan sharri, kuna mata kage, kuna munafurci. Abinda ku gani ba ku ce kun gani, in ma kun gani ku ƙara 100 bisa kai. Idan ka ga girkin ba magi ne, ka ƙara magi da gishiri da nama. Me irin wannan abu? Sai ka ji mutum ya zauna kawai bai san yarinya ba, bai taba ganin ta ba, bai san daga ina ta fito ba, tana wucewa a dandali, da ya ganta wani ya ce kai yarinyar nan ta haɗu, ya ce kai wawa ne, dan laga farata, kai wawa ne. Yarinyar nan bari gaya maka a gidan su wane take tare, in bari ma gaya maka ciki 5 wane ya mata ana zubarwa, ba ta da kamun kai. Ina gaya maka wani yarinya, ai yar iskan yarinya ce, baka san ta ba. Ila illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin wulakanci ne wannan? Wannan yarinya, ai in gaya maka wannan yarinya, in ka ji ana party ana buga zunga, ita ne a gaba. Wannan yarinya in gaya maka duk inda kake neman kayan shaye-shaye, kana ganin ta sun haka? Muna baka yarinya ce in gaya maka. Ai wani ma babu ƙaryan da mutum ba zai shirya ba, haka kawai saboda yarinya ba ta kula shi ba. Sannan kuma idan yarinya ta kula ka ce ta bada haɗin kai, aka fara soyayya, ce lalla wannan banzar, wannan ai na gama da ita, wannan ai iska ce, wannan ai iskan yarinya nan barin gaya maka ba abin da bata sani ba. Ta san kaza, ta san da wanda ta sani da wanda bata sani ba, duka ka shirya ƙarya. Musamman ma idan ka zo ka nemi yarinya ko ka fara soyayya, ka nemi kai lalata da ita, ta ibada haɗin kai, wayo ta shiga uku, ta lalace. Kana ma iya cewa saboda tsabagen ƙarya da cin zarafi da wulakanci da kuma abinda kuke yi, za a rama ma, wallahi za a rama, za a yi wa 'ya'yanku. Sai ka ji mutum yana cewa yarinyar nan da ta ce mata kaza ma, ne aka mata kaza ma, ni ta cike nema in mata kaza, kawai shi yasa ni kyale ta saboda 'yar iska ne. Ai ni ba ɗan iska bane. Kuma bayan kai ne mugun, kai ne azzalimin, kai ne maci amanan, kai ne munafikin. Me yasa kuke yin haka? Me kuke so? Idan yarinya ta ba ku haɗin kai, ta zama 'yar iska. Idan bata ba ku haɗin kai ba, ku yi mata sharri. Me kuke so ni da Allah da ni? Ina so in sani, saboda wataƙila idan na san abin da kuke so, zan iya taimakawa in gaya ma 'yan uwana mata, saboda a samu a zauna lafiya. Saboda ku daina yi ma mata sharri, ku daina yi ma mata ƙarya. Ku tabbatar da cewa duk wannan abin da kuke, wallahi tallahi Allah yana ganin ku, kuma za ku yi aure, za ku haihu. Kuna da ƙanne, kuna da yayye, suna da 'ya'ya. Wallahi tallahi duk wanda ya shuka mugunta baya girban alkhairi. Idan ka shuka mugunta za ka girba, kuma in ka shuka alkhairi za ka girba. Jama'a masu sauraron mu da kallo, Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya insha Allah.